bal shafa'atu Muhammad al-kubra, ceton manzo Allah kubra, in yi bayani a kansa ba da wuta ba a ciki, ba da wuta, ba da wuta. Allah ya yi alkawarin ya ba manzo Allah mutane 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Aka sake ba wa mutane 70,000 din, kowane mutum daya zai shigar da mutane 70,000 ba hisabi ba uquba. Bayan wannan Allah zai yi kamfata ya danko ya shigar da su aljanna ba hisabi ba uquba. Da manzo Allah ya faɗa wa sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, sai sayyidina Umar ya ce, sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi a ƙara, al'ummanka suna da yawa. Sai Allah ya ce to zai sake yin danka na biyu ya zuba su aljanna ba hisabi ba uquba. Sai sayyidina Abubakar ya ce a ƙara ɗaya. Sai sayyidina Umar ya ce haba Abubakar, danka ɗaya ma nawa Allah zai danka? Ba maganan biyu ba. Ce ya yi maka ya Rasulullah, ya ce ina son ceto kuma. Ina son ceto, ce an baka. Bayan wannan dankan kuma an bashi ceto. Duk wanda ya wulka ko kaman kil aka gan shi a cikin gidan wuta, annabi zai ceto shi, zai fitar da shi kuma da shi. Shine shafa'atu al-kubra. To na dan wuta wanda sai da mala'ikan wuta da ya ga irin manzo Allah yadda ya sa hannu akan mutane wajen shigar da su aljanna, sai da ya ce ya Muhammadu, mutanen nan fa da yawa akwai wanda suka saba wa Allah, na ga ba ka son wutan nan ta samu komai. Ya ce banni kawai, banni kawai. Duk ya kwashe ya mai da su aljanna. Shi ya sa Allah yake tambayan wuta, halim tal'at, kin cika? Sai ta ce halmin mazidin, akwai ƙari ne? To ubangiji sai ya danne ta bi ƙadami, sai aka ce wa mal ƙadamu, sai aka ce Allah yana da kafa, sai sa mata kafa. Ya ce gashi, in ya sa mata ita da kanta ta ce kaddu kaddu kaddu, ta koshi ta koshi. Sai aka ce a'a, wasu halitta Allah yake sai ya cika wutar da shi, saboda kar a taba al'umma annabi Muhammad. Ba gama ba? To akwai wani layi kuma daban, ban da wannan akwai kuma wani layi daban, duk akan ceton annabi Muhammad. Duk akwai wanda manzo Allah yake cewa shedan ma a ranar yana ganin zai sha, saboda rahaman, an saki rahaman rana, an sake ta yi abin da take so. Shedan ma sai ya ga zai tsira saboda rahaman annabi Muhammad. warfa'at